Jama'a masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da wannan lokaci as usual ni ne naku Miftahu Arji Dadi ta cikin shirin ku mai farin jini mai ƙayatar da ku wato RG Podcast. RG Podcast fa naku ne masu kallon mu da sauraron mu. Kai tsaye bari mu garzaya wajen Hajiya Kunmira. Kunmira ku sallama da masu sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu. Masha Allah. As you can see kamar da kuke ji kuma kuke gani wannan ita ce Kunmira ta bayan fage, ta bayan kyamara kuma mai magana a cikin wannan shiri na RG Podcast. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu suna ta korafi wai ina Kunmira ne. Wai Kunmira yaushe za ta fito ne a ganta. Wande jama'a ina mai tabbatar muku da ta kusa kun kusa ku fara ganin Kunmira a gaban kyamara da ikon Allah. Ku dai kawai ku kasance da mu a cikin wannan shiri na RG Podcast. Kada ku manta ku daddage ku gwangwaje mu da subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun ƙwarin gwiwa da ci gaba da gwangwaje ku da shirye-shirye na musamman. Mun gode. Muna dawowa. RG Podcast tare da Miftahu Arji Dadi. Barkanmu da dawowa masu kallon mu da sauraron mu. Hajiya Kunmira, wace tambaya ce a ƙasa ne? Ya kamata mu kafta wannan wasan na question and answers duka dai a cikin RG Podcast. Wace tambaya ce a ƙasa? Malam Arji. Yes, Kunmira. Yau labarin garin Nasara muke son. Wow, garin Nasara. Wato, kin san Kunmira fa shi fa garin Nasara fa gari ne na musamman fa. Gari ne wanda kamar a ce hangen dala ne. Hangen dala aka ce ba shiga birni ba. Kuma ba kowa ne zai je ba saboda akwai wa'inda ba jarumai ba ne. Jarumi ne kadai zai iya zuwa garin Nasara masu kallon mu da sauraron mu. Garin Nasara Hajiya Kunmira, garin Nasara gari ne na musamman, asalin na musamman wanda aka yi wa laƙabi da na musamman. Garin Nasara gari ne wanda jarumi ne kadai yake iya zuwa garin Nasara, domin shi garin Nasara fa na musamman ne. Sai ka sha wahala, ka yi gwagwarmaya, ka kai zuciyarka nesa, ka jure wulaƙanci, cin mutunci, cin zarafi, cuta, hantara, komai ka jure. Sannan za ka doshi hanyar ganin Nasara. Babu gaggawa a hanyar zuwa garin Nasara. Babu ni na gaji bari in huta a garin Nasara. Babu ni ba zan iya ba bari in koma a garin Nasara. Idan ka ji cewa za ka je garin Nasara masu kallon mu da sauraron mu, to ka shirya fuskantar ƙalubale irin na musamman ɗin nan. Domin fa shi garin Nasara jama'a masu kallon mu da sauraron mu gari ne wanda la ilaha illallah Kunmira, gari ne wanda asalin wahala da ƙalubale akan hanyar zuwa garin Nasara, wanda kuma da kaji wayyo Allah sai daɗi. Za ka zama abin alfahari a cikin al'umma. Za a ringa nuna ka ana cewa wow, dama in zama wannan. To amma fa shi ragon fa ba zai fa iya bin hanyar ba fa, saboda ya bi wataƙila ya ga cewa ba zai iya zuwa ba. Wani kuma bai ma gwada ba, kawai labari ya ji aka bashi sai yake cewa ni wallahi ba zan iya bin wannan abu ba. Hauka ake yi? Ai wallahi muna zaune za mu ci. Allah ya bamu, in kun samo mu kwasa mana. La ilaha illallah. To akwai irin mutanen nan wanda su gaba ɗaya a rayuwarsu lalaci, san banza ya musu yawa a zuciyarsu sun kashe zuciyarsu. Su ba za su tashi su nema ba, amma kai idan ka tashi ka je ka nemo za su ce ka san musu. A masu kallon mu da sauraron mu, ni anan ina ba da shawara a Kunmira, bai kamata cewa ni na tashi na nema
kai kuma baka tashi ka nema ba, kuma sannan in dawo kuma ka ce in san maka ba. ba zai yi. Gaskiya ina adawa da wannan, ina ƙalubalantar wannan, duk mai yin haka a gaskiya ya daina. Domin hakan shine yake bada damar shi wannan wanda ya kashe zuciyarsa ya zama cima zaune, ya ƙara miƙe ƙafa, ba zai yi zuciya, ya fusata, ya ce shi ma bari ya tashi, ko don wannan wulaƙancin da aka yi masa shi ma ya tsaya da ƙafarsa ba. Saboda me? Saboda ya samu masu goya masa baya. Saboda me? Saboda in ya ji yunwa akwai wanda zai kai wa ƙorafinsa kuma a biya masa. To kin ga Kunnira, ta yaya wannan mutumin da kike zaton cewa ya kashe zuciyarsa zai yi zuciya ya tashi ya nemi na kansa? Ba zai tashi ba. Saboda me? Idan ya je kwanto kurarsa ya san akwai wanda za su kwance masa. Akwai wanda za su tare mai, idan ya kwanto kurarsa akwai wanda za su tare masa. Kin ga kawai lissafinsa kawai zai dawwama ne kawai, a'a kawai Allah ba ku mu samu. Kawai mu Allah ba ku mu samu. Kawai mu idan mun samu, idan kun samu sai ku zo ku san mana. In kun samu ku san mana. To kin ga a haka zai ta rayuwa har rayuwarsa ta zo ta zama ma ba zai iya shi kansa amfanar da kansa ba. Zai zo lokaci ya ƙure masa ta hanyar da zai zo ba zai iya wa kansa wani abu na ku zo mu gani ba a cikin rayuwarsa, saboda mai ƙarfinsa ya ƙare, kuma still yana waiting, yana jiran wani ya je ya samo sannan shi ma ya zo ya san masa ba. A haƙiƙa masu kallon mu da sauraron mu, garin nasara fa gari ne fa na musamman, kuma rago gaskiya ba zai iya ko da bin hanyar zuwa garin nasara ba. In dai kana son zuwa garin nasara, kana da sha'awar zuwa garin nasara, to gaskiya sai ka farka daga baccin da kake. Magagin da kake sai ka farka, ka ɗaura ɗamara, asalin ɗamara. Ka ɗaura ɗamara sannan ka kama hanya, ka nemi abokanan tafiya, ka nemi sani, sannan ka ci gaba da tafiya, ka ringa kuma addu'a. Duk wuya, duk rintsi, duk ko me za a yi, zuciyarka za ta raya maka kamar ka dawo, amma kar ka dawo, kar ka dakata zuciya alaji. Ka sa wa zuciyarka cewa sai na je wannan garin mai daɗin faɗa, wato garin nasara. To idan ka dage, ka ci gaba da tafiya, ka ci gaba da ƙoƙari, to wata ran kawai sai dai ka ji tish ta fashi, sai ka ji ka sauka, ka ɓulla, ka buɗe idonka, ka ganka a garin nasara. Sai ka ga ana ta maka tafi, ana welcome, barka da zuwa jarumin jarumai, barka da zuwa ya kai na daban a cikin al'umma, barka da zuwa ya kai na musamman, barka da zuwa ya kai jarumi da babu irinsa sai ɗaiɗai a cikin al'umma. Wow! To haƙiƙa a lokacin nan ba kai ba, ahalinka, 'yan uwanka, al'ummarka, za ka zama abin alfahari a cikinsu, za ka zama abu kwarjini, abin kwatance, abin sa misali, abin burgewa, abin jin kai dama ni ne, dama, saboda me ka je garin nasara. Masu kallon mu da sauraron mu, ya kamata a shirya. Idan kun shirya, mu kafta.